Hello? Ga ina a kofar gidan. To, sai ka fito din. Ta ka fito. Assalamu alaikum. Marabsan. Barka da barkan kare. An wani lafiya? Alhamdulillah. Yawwa masha. Wato ina cikin yin mining kawai ga kiran ka nace to tunda na gaji kira dai neman nan barin ƙara so in ji. Wallahi dama abin da yasa na kira ka gidan nan ne zan siyar. To shine naga kai makwabcina ne bai kamata in saida ba baka sani ba. Wannan gaskiya. Shine nace bari in zo in kira ka in tabbatar maka. Yawwa. Gaskiya kai kyan kai. To kamar ko ka san daga cikin burika na ina da burin sayan gidaje irin wannan. Lallai ina da burin sayan gidaje irin wannan. Amma yanzu ka san me za a yi? Shiga gida maza ka shiga gida ka ɗauko takardun gidan ka taho da kwaɗo ka rehe gidan ka kawo makullin nan. In ma transfer file. Ni na ɗauka za ka ce in zo ga kuɗi ka ce mono fai? To me fai ɗin ya za ka yi kai abin da ya sa ka gana ce in sai da gidan nan matsala ce ta san mun. In ba da haka ba abin da ya sa ni in sai da gidan nan. Kana da kuɗi ka zo mai ciniki ba ruwana da wani fai. Kai ka kausan menene fai? Ana maganan miliyan 50 miliyan 60 duk guda ɗaya kana wani magana kai kuɗi kake bukata. Ka je ka rike fai ɗin ni kawai kuɗi nake bukata. Za ka yi arziki kulli billahi lazi nan da 25 August za ta fashe za a fara hada-hada malam. Wallahi wannan ni idan na sayi gidan nan da fai ni na san nan da 25 August sai na yi da na sanin sayi gidan nan wallahi. Ka je da fai ɗin. Guda ɗaya sai ya sayi min gidaje biyu a America ba ma a nan kasar ba. Ana ni dan muna tare ne ma na ce zan baka fa in siya. Kai yanzu din Najeriya akwai wanda kake tunanin zai wannan abun yi na fi karfin gidan nan a ka'ida wallahi. Bari fa ta fashe wallahi ni na fi karfin in siya gida a nan a cikin garin nan. Can zan je London America in siya gidana.